Turƙa shi, masu iya magana suka ce miya ba ta tsami banza. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duba da nazari da hangen nesa a kan waɗannan fitattun mawaƙa da suke taka rawar ganinsu a masana'antar Kannywood. To, ungulu ba ka saukar banza, mu je dai, ungulu ba ka saukar banza. Ungulu ba ka saukar banza, sannu ba ta hana zuwa. Labarin zuciya a tambayi fuska. Sau da dama akan ce, da ba a san asalin balbela ba, da sai ta ce daga Makka ta zo, kuma biki na farar kaza, balbela ba sai an gayyace ta ba. Duk kyanka, ka ƙara da wanka. Ummi Rahab da Lilin Baba sun kasance a cikin wani situation mai tsananin daɗi da annashuwa da farantawa. Kamar yadda na faɗa a baya, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daga ganin wannan annashuwa da wannan murmushi da kuma farin cikin da suka kasance a ciki, ai ba sai an faɗa maka ba. Abin da nake son faɗa muku a nan shi ne, Ummi Rahab da Lilin Baba sun kasance sun tsinci kansu a situation na soyayya. Allah Ubangiji kuma ya ba su zaman lafiya. Allah ya albarkaci soyayyarsu. Kar ka manta ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa